masu birthday kasan yana daga cikin abin kula kai ga dan birthday. Wallahi akwai cikakken rashin hankali a ciki, ainihin wato a hankalce. Man sage idan kaga mutum yana birthday kamar kai ne ka kawo shinkafa, buhun shinkafa mai mudu 35 gidanka, matarka sai ta ce je mun ci 2, gobe mun ci 4, sai ka ce well done, mun ci 6, mun ci kaza. Ran da aka isa 35 din da ka gane kuskuren, za ka gane yanzu ƙara, yau an ci mudu 5, gobe an ci 5, don Allah shinkafar nan gaba yake ko baya? Raguwa yake yi, raguwa yake yi. To shi ba mai birthday idan aka ci mudu 5 gobe aka ce an ci 10 sai ce ai birthday. Idan aka ce yau 15 aka ci sai ce ai birthday. In aka ce yau an ci mudu 20 sai ce ai birthday. Don Allah abin birthday ne? Shi shekaru ɗiban su ake yi sai a yi ta ragewa har su kare, ba ƙarawa ake yi ba. In kaga jariri ya zo to ya zo ne da 70 ɗinsa a ƙasa. In ya yi kwana ɗaya saura 60,359. Haka ake ana ragewa, ba ƙarawa ake kaje 60 ba, a dama 60 ne ragewa ake yi. Dama 60 ne ragewa ake yi. Baka jin mutum ta ce kwanansa ya ƙare? Ka gani? Kwanansa ya ƙare. Ka kike na shaida dama ƙarewa suke yi ba ƙaruwa suke yi ba. Malan kaga mutum dattijo wai yana birthday. Ai kai wasiyoyi za ka yi ta yi, wasiya za ka yi ta yi. Lokacin da muke aiki a gari kaza, kafin a dawo da ni jiha kaza, mun zauna da wani yana da bashi a kaina, ku rubuta ku ajiye, ko Allah zai sa wata ran a samu labarinsa. Lokaci da muke kaza a ofis na cutar da wani, idan Allah ya sa ban samu haduwa da shi ba, ku ƴaƴana ku tashi ku je ku neme shi, yana Gombe ko yana kaza, a je a nema mun afuwa ko kaza. Haka ake yi, haka ake yi, haka ake yi. Ba lissafi a cikin birthday, ba lissafi a cikin birthday. To mu mutanen mu dama duk abin da suka ga turawa suna yi, to shikenan suka mai. Da ilimi a ciki, ba ilimi a ciki, kawai sai aka mai. Duk abin da namu ne bai burge mutanen mu, duk abin da ba namu ba to shi yake burge su. Kuma ko sun san meye dalilin sa ko ba su sani ba, haka za a je aka mai. Allah ya sauke.